duk inda annabi ya taka da diga-diginsa ko ya taba da hannunsa to albarka ta kare. Ana magana takalmi kana magana wai da shi aka je fadar Allah, baka da hankali. Yaushe ya katab tunanin ka ya tafi fadar Allah? Ana ma maganar kadamai rasulullahi, fatar jikin annabi Muhammadu ake ma magana. To duk abin da Allah ya a sama ya kai farcen annabi Muhammadu, to sai da ya je sama ya daraja. Ku daina wannan tunanin. Fatar jikin annabi bai samu daraja da ita ba sai da ya je sama. Jama'a suna da hankali kuwa? Shi fa tsararre ne, haka Allah ya yi shi, haka Allah ya yi shi. Misali yanzu gyada a cikin bawo, ya sunanta? Me yasa baka ce bawo kuma ka ce gyada ba? Gyada ka ce mata, me bawon yake irshadin ka kai tsaye? Gyada. To takalmin annabi kana kallon shi wa zai tuna maka? Magana ta kare. Duk wani abu na annabi malam iya shi fa bawalinsa aka shafa ya ce to ke fa kin yi nan ciwon ciki yayi nan har abada ke da zuri ake ba ciwon ciki kai. Sai da ya ce matakka ba in kai fitsarin wallahi ba ta shiga ban dakin bai ta watsa ruwa, sai ta watsa ruwa kuma ta ba da 'yan mintuna za ta iya shiga. Shi kuma cewa ta tunda take jin daɗi da garɗi ba taɓa jin irin wannan ba abin da ta sha. An sha jininsa, jini na jasa ne amma an sha na annabi ya ce to mutane su shirya, in mutum ya taɓa ka zai ci gidansu a wajen Allah, kai ma in ka taɓa mutum zai ci gidansu a wajen Allah. Gashinsa shi da kansa yake ɗauka ya rarraba ya ce kai karɓi. Khalid dan Walid akan gashin ya tunkari mutum 12,000 shi kadai, kawai hularsa ta fada a cikin hular akwai gashin manzon Allah. Waɗannan za ka je ka gaya wa daraja? Anan duniya ta zo ƙarshe. Ku da Allah ya sa ku ganin gidan annabi zaɓi ne, Allah ne ya zaɓe mu daga cikin wanda za su dinga ganin girman annabi. Mun gode, falala ce ta Allah. Allah mun gode da baka yi mu a can ba. Allah mun gode mu ƙarasa sai da zai yi bayani. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zarazaran yan yatsu, kuma akwai dan wani rarrafan gashi akan yan yatsun manzon Allah. Na kuma shi farin annabi irin original din fari ne, shine mutajarrad. Irin abu a ce mujarrati, hakikanin abu. Idan annabi yana sa baƙaƙen kaya, yana sa korayen kaya, yana sa jajayen kaya, to in annabi ya saka misali kamar baƙin kaya, to ta jikin yadin baƙin tufafin audigar da ya saka ta jikinta, subhanallah, ta jikinta ana ganin feshin hasken jikin manzon Allah yana fitowa, kamar irin ka haska fitila a jikin kaya, hasken ba zai dinga fitowa ba, irin yadi mai shara-shara, to ta jikinsa shi annabi ana ganin walƙiyar jikinsa tana fitowa ta cikin a safa maka cikin nan, safa ba caji ne ka ga wani waya din sauri ta jiki yana fita ta jikin shine anwarul mutajarradi, jikin sama yana fitar da wani irin haske sallallahu alaihi wasallam.